أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. To ‘yan uwa, yau za mu tashi karatunmu na ramli mataki na biyu a cikin wannan ilimi na ramli, wanda muka ɗau alƙawarin insha Allahu za mu ringa kawo muku shi mataki-mataki tun daga mataki na farko har zuwa lokacin da mutum zai fara hukunce-hukunce. To, abin da ya kamata ‘yan uwa su fahimta, za mu ringa kawo waɗannan karatuka a cikin waɗannan channel ɗin guda biyu, da wannan da kuma wannan. Sai ka shiga YouTube channel ka yi searching ɗin kowanne daga cikinsu. Idan kai ma'abocin bibiya ne sai kai mana subscribing a dukkansu gaba ɗaya, wanda insha Allahu in wani karatun bai zo a wannan ba zai zo a wannan, saboda dai insha Allahu kowanne in dai mun ɗaura wannan to za mu yi ƙoƙari mu ɗaura muku wannan. To, ci gaba da karatunmu, yau za mu tashi akan taurari, nari, hawa'i, ma'i, turabi. To, abin da ya kamata ‘yan uwa su sani shine duk wata halitta da Allah ya yi akwai waɗannan ɗabi'u: nari, hawa'i, ma'i, turabi. Duk wata halitta ta duniya akwai waɗannan ɗabi'u, sai dai kai ne dai baka sani ba, ko mu ne ba mu sani ba, domin shi ilimi yana da matuƙar yawa. To, a cikin taurarin ramli ma haka muna da nari, hawa'i, ma'i, turabi. Saboda idan baka san waɗannan ba to fa gaskiya hukunce-hukunce da yawa ba lallai ka san su ba, kai da yawa ma, saboda duk karatukan da kuka ga mun kawo su sai mun san za su amfane ku, dole za a neme su a hukunci. Akwai matakai wanda ba lallai sai mun kawo muku su ba, kuma suna cikin matakan ramli. Saboda me? Mu a nan ba a fiye kawo mana bincike a kansu ba, ba a fiye kawowa ba. Kun ga abin da aka fi nema to shi za mu yi ƙoƙari mu yi muku su. Abin da ba a fiye nema ba za mu bar shi kawai, in ya so a hankali ɗalibin ramli ya san su, saboda sai ka gama mun ba ku wahala kun haddace abu sannan bai zo ya muku amfani ba. Duk da yake shi ilimi ka san shi yana da amfani. To, me ma'anar nari? Idan aka ce maka abu nari ana nufin wuta. Duk da yake ‘yan uwa sun sani, kawai ƙarin tunatarwa ne. Waɗannan taurari su ne masu ɗabi'ar wuta, nari kenan. Waɗannan su ne ma'i, hawa'i. Yanzu misali, tunda a farko, karatun farko, matakinmu na farko, na mana duk wani bayani na ce ga abu kaza da abu kaza da za a haddace in dai ana buƙatar ilimin ne ya inganta a gunka. Ka haddace kaza, ka haddace kaza. Yanzu a nan ko da a ce ban maka bayanin sunansu ba, ai na san an sani, tunda an karanta mataki na ɗaya. Ko da ban kira sunaye ba, in dai na ce waɗannan nari ne, ka san sunayensu, ka san gidajensu, ba sai an tsaya an yi maka wani bayanai kuma ba. Kun gani? Ina fata an fahimta. Haka waɗannan, in na ce waɗannan hawa'i ne. Me hawa'i? Iska. Waɗannan su ne masu ɗabi'ar iska. Wannan karatu shine yake baka labari, kamar misali zaka ga mutum mai zafi ne, wani zaka gan shi zafin rai, wani ka gan shi sanyi-sanyi, wani ka gan shi da kasan taɓo, wani kuma zaka gan shi da kasan ruwa, kawai sai a hankali. Shi kawai wani duk abin da zaka mai ran shi ba zai ɓaci ba, wani kuma kana taɓa shi zai hassala, wani baka taɓa shi ba ma ya aka ƙare, wani kuma ka ta mai ba ruwan shi, sai haƙuri. To, kowa da yanayin yadda Allah ya yi shi, kowa da yanayin yadda Allah ya yi shi. Duka a nan gaba za mu zo karatukan komai da komai insha Allah za a fahimta dangane da waɗannan al'amura. Waɗannan taurarin su ne na nari, wannan kausaji, rahika, wannan nasara, karija, wannan jama'a, wannan yana gidan ɗaya, wannan yana gidan biyu, wannan gidan tara, wannan gidan 16. Sannan wannan taurarin rayatul farhi, wannan kuma humra, wannan ijtima'i, wannan ƙali dakili. Waɗannan taurarin su ne hawa'i. Waɗannan kuma su ne bayara, ɗariki, ƙabla, karija, sa'ili, su kuma ma'i ne. Sannan waɗannan inkis, iskafi, nasara, dakila, naƙiya, su kuma waɗannan taurari ne na turabi. To,
sai ka kwafe a takarda ka rarraba su kamar yadda na rarraba. Karatun ya kamata in ringa kawo shi complete ne, mutum ya ƙoƙari ya haddace. Dama kun ga da sai mu ɗau biyun nan sai mu kawo karatu na gaba mu kawo biyun nan saboda a ji daɗin hadda. To amma in muka yi hakan za mu yi ta jan karatun ne, gwara mu kawo shi complete. Ka je ka yi iya ƙoƙarinka ka haddace, ka rubuta a takarda malam, ka ringa yawo da shi a aljihunka na gaba, ba wanda ya san me a jikin takardar. In ka zauna kai kaɗai ka ɗauko takarda ka buɗe ka ringa kallo kana yi. Ilimi ne da zai taimaka maka a rayuwarka na almajiri, ka koyi bincike. Mutane da yawa za su kawo maka bincike akan al'amuransu na wani abubuwa, kasuwanci su kaza kaza, baka iya ba kana almajiri sai dai ka kira wani yama ai an yi aikin banza ai. Wayannan su ne taurarin nari, wayannan kuma su ne taurarin hawa'i, wayannan su ne taurarin ma'i, wayannan su ne taurarin turabi, wayannan su ne taurarin turabi. Kausaji, rahika, nasara, karija, jama'a, nari ne masu ɗabi'ar wuta. Wayannan rayya, humra, ijtima'i, kali, dakili, wayannan hawa'i ne masu ɗabi'ar iska. Wayannan ijtima'i, bayara, ɗariƙi, ƙabla, karija, sa'ili, wayannan ma'i ne masu ɗabi'ar ruwa. Inkis, iskafi, nasara, dakila, naƙiya, wayannan turabi ne masu ɗabi'ar ƙasa. Saboda haka kowane karatu mutum ya yi ƙoƙari ya haddace su, to idan ya haddace to shine insha Allah komai da komai zai zo masa a sauƙi, zai zo mai a sauƙi ba tare da ka tsaya ka je ka tambayi wannan. Wani ma kawai ƙasa zai je ya zuba ta application wai sai ya turo maka ta WhatsApp wai ya ce wai ka masa fassara. To ta yaya zai yiwu haka? Baka san komai game da ƙasa ba, kawai ka daddanna wani abu ya turo maka, baka ma duba ta kaga ta inganta ko bata inganta ba, ta yi gaskiya, ta yi waye da matakan da ake bi, kawai ka turo min in fassara maka ka ji kaga abu ba haka ba, kaga na yi ƙarya kenan ko? Saboda haka ni mutane masu turo min ƙasa in dai ba sanin ka ne ba, gaskiya ba zan tsaya ina fassara maka ƙasa ba ka zo ka mai da ni maƙaryaci. Saboda ka zuba ƙasa bata inganta ba, baka san dokokin zuba ta ba, kawai ka zo ka turo min ka ce na ma fassara, kaga ai ka haɗa kanka da aiki, ka haɗa ni da aiki. To ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan masu buƙatar littattafai sai su kira mu ta lambar wayar mu 081 09988689. Insha Allah ku kira mu ta wannan lamba za ku samu wayannan littattafai, muna tura su ta WhatsApp da izinin Allah. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.